dama dai cikin malaman wannan malami ya fi zakewa tunda aka ce sai a hada su mukabala da malam lawan tun daga wajen ya yi shiru ai har aka tashi wani ban sake ganin fuskansa ba ba gaya masa idan mukabala kake so sai a baka da shi ga ya wata malam sai shiru ya tabbatarwa nake shi ne na kamanta amma ta ne annabi bai da shi na faɗi wannan na ta duk wannan littattafan da na kawo akan annabi bai da wannan ne to kuma ya za a ce na kamanta abin da babu ana kamanta shi ya zama jayayya shi ma ce ba haka ya zama mukabala shi ne ba mukabala muka ce ba kuma mukabala ce ta baka da shi idan mukabala kake so sai a baka da shi ga ya mata malam sai shiru ya kada